Ani fushi nake da kai. Fushi kuma? A sha akwai ranar da za ta zo da har za ki iya fushi da ni? To shi kenan na ji ni na jawo, amma bari mu fara baki haƙuri kafin tambayi mene. Bibiya? To, kin san me nake so da ke? Ki samo auduga ki toshe kunnuwanki. Domin me? Yanzu kullun zuciyar ke na hannuna. Kar ki ƙara jin amo ko sautin wani idan har na soyayya ne ba na karatu ba a wannan makarantar. To ai tun yaushe ake abu ɗaya na ma magana tun a yau ba ana ta abu ya kamata a ce dai ka je gidan mu dai an yi magana. Ai kin sani fa yanzu kin ga karatu muke ba zai yiwu a ce mu je a yi zancen aure ba ko ba gaskiya ba. Kin ga in na je ba gidan ku dariya za mu a ce ban isa aure ba tun da karatu muke ko? To yawwa amma abin da za a sai ki bari idan muka gama karatu kin ga duk wani abu da sai in ce ma ni baran ci gaba mu je a yi to shi kenan zan sa rana in je. Hakan ya miki? To shi kenan yi dariya. Da shi kenan tashi mu je. Zamo hasken idanuna ina a tare da ke alkawarin ki ba zan saki ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ba da kyake magana ba da kai. Waye kai kuma daga ina kake? Sunana Amir Imam. Na zo daga duniyar da ake yanta masoya kuma ake ba su wurin zama. Zan dai fahimta domin ban cika gane kalaman da aka yi su a dunkula. Ko da na rasa masoyi ba zan taɓa baka zuciyata ba balantana ma ina da wanda nake so kuma yake so na. Ba ma wannan magana tsakanina da kai. Rai da su, rai da su, rai da su, rai da su, rai da su. Soyayya tare da su yau ta ba rabuwa. Ruwan jikina kin ka zamo hasken idanuna ina a tare da ke alkawarin ki ba zan saki ba. Wallahi da zaka irin rayuwata ko na rantsi da Allah soyayya fa bata zama dole ba shine kai abin da nake faɗa ma amma kai duk lokacin da zan faɗa ma sai kai tunanin kamar me cutar ka ne ba cutar ka nake ba gaskiya nake faɗa ma ko wani ma kuwa ban gane nayi kokari ba na daddage na ni shine abin da yake haɗan da kai wallahi tallahi ai dan ba zan gane ba tunda zuciya ni ban da zuciya amma alhamdulillah yayi gonda da Allah ya kawo muna nan muna ta tattauna da shi akan wannan yarinyar na yi shiru a yanda na san kawai kuka canza ne Ba za ku gane ba ne. muna sauraron ka Ita ta daban ce. ko da ke yi bayani Shi yasa nake son ta. Saboda ta haɗa wasu abubuwa da dama wanda duk macen da take da shi dole za ta so ta. Ta haɗa nagarta, nutsuwa, hankali, ilimi, sannan ga ta da kyau. Wannan abubuwan su yasa nake son ta. to ai a banza tunda ba san ka take ba Wa ya faɗa mu? gashi muna gani ko ni shaida ne mun taɓa zuwa wajen ta tare da lokacin ta ci ma mutunci tabbas na jawo shi ma kan iya wannan ya isa a ce ka bar yarinyar ko ka gani shi wanda ya sha giyan soyayya ba ya iya gane ko na fuskanci haka saboda shi yanzu idansa ya rufe gadan-gadan in kuka fiye magana ma nuna zai ransa ya ɓaci wannan magana za mu yi ta ci gaba da tattaunawa ba matsala sai an jima shikenan ba matsala za mu yi ta'adda Allah ya kawo mana ruwan famfas Rai da su soyayya tare da su. Me kake kallo? Kyakkyawa fuskar ki mana. Kai ko? Ai gaskiya na faɗa. Ko baki da kyan ne? Kai ma ai ba bayan ba. Wa? Ni? Rufa min asiri mana. Kar ki sa a kama ni. Su waye za su kama ka? Samarin ki mana. Samari na kuma.
ko baki da su ne? Su wane samarin ne? Kin fi ni sanin su. Na gode tun da ka nuna min baka so. Kin ga Nabila? Kin ga Nabila? Da ka take saurare ni. Nabila! Ka yanzu fa sai da ɗau abin nan da zafi shine matsala ta da Nabila. Na san yanzu ko na bi Nabila ba za ta taɓa tsayawa ta saurare ni ba. Amma in ta huce na san za ta neme ni da kanta. Kin gani ko? Burinsa kullum ya bata miki rai, ya dasa bakin ciki a cikin zuciyarki. Ni kuma ba ni da wani buri da ya wuce in faranta miki rai. Amma ai ko ba komai na san yana so kuma wannan ai ba hurumin ka ba. Shi ai baya son ki. To kai me yana a cikin faɗa min? Warai kuwa domin da yana son ki ba zai dinga sake dama ba. Kai ki bari ki rasa ni. Har abada ni ba na son ka ba na son ka dan Allah ka rabu da ni. Ruwan jiki na kin ka zamo hasken ina. Lalle yare nan kin yi sa'a. Sanda nan ki miki ba za ki bari illa ta ta yanke akan ki. Amma sai na tabbatar miki da cewa ba a kallon fuskata a furta mun kalma mara daɗi. Sannan na farkon in ce ina so a juya bukata ta baya. Aba bai kamata ka yi wa mace irin wannan abun ba. Ka san su zuciyarsu tamkar kwai suke. Dole sai ana yi ta su. Wallahi ba na jin daɗi ne ko misalin zarratin. Ba na so in ga Nabila a cikin damuwa ko da misalin zarratin. Amma wai sai gashi wai ni da kaina na sata a cikin damuwa. Sa kake tunanin zan iya yafe wa kaina. Haka ne, ka san so ya gaji haka. Wata ran ai kuka wata ran ai dariya. Amma ka sani, wata ran in ka koma, ita za ta amshe ka ba wani abu bane ba. Ka san ita soyayya dole sai da sabani. Na sani da me, amma ka sani ba na so in kalli ƙwayar idanta in ga fushi ko misalin zarratin a ciki ko kaɗan. Amma ka sani Anwar, duk abin da ya faru da ita laifin kai. Sakamakon bai kamata a ce kake gaggaya mata irin wannan maganin ba. Don haka ya kamata a ce idan ne za ku ci gaba da mu'amala da ita ko ba gaskiya. Tabbas haka ne. Abin da ya sa ka gana da mu na san cewa ana kokarin yin sakiyar da babu ruwa ne a gurinta. Wane ne kuma yake kokarin kwace maka ita? Salim ne. Salim. Ƙwarai Salim. Wa me yasa kake so sai ka samu abin da ka san ba za ka taɓa samun shi ba? Ba ga mu ba samu. Ba gaya min akai ba tabbaci nake. Tabbacin kariya. Me yasa kake so ka zama miciji ba za ka taɓa ramin kanka ba sai dai a gina ka shiga. Tunanin kake. Nabila ta wuce kuma ba za ta taɓa zama ta ba. Abin da tunanin kai ba. Ina so in tabbatar ma da cewa Nabila ba tsarar ka bace kuma ba ajin ka bace. Sannan ina so in ƙara tabbatar ma da cewa abin da nake so sai na samu kuma sai na samu Kai abu ne baka taɓa nema ka rasa ba. Ni kuma ɗabi'a ta ce ban taɓa abu yana hannun da na bari ya san cewa shikenan za mu gani. Zare ka gani. Rai da so